sun juna da tuni na cire hula. Saso ka fahimci wannan abun mu kira shi kawai jarabta ne. Shi munafurci na san dolo ne, abinda kuka yi mun ai babban laifi ne. Ni ba za na yafe ba, ba za na manta ba. Tasi'u da Na'imatu lallai kun ci amana ta. Kayi shiru baka magana Ibrahim duba na zance. Da na nuna maka foto fari da tuni mun ka tantance. Kar da ka zargi rai da jiki ko kai zatin na makwace. Idan ka tafi ina za ka je da ka tsaya mun tattauna. Dama ai kana sane, ai duka tsarin ka ne, ga komai a bayyane.